matsala ni ba jin ka nake yi ba amma kullun ka ringa wani menene gida nake so in je zan je in yi gaisuwa. Haka kin yi kulle ina yake je? Nace zan je gida ne zan je gaida mama. Mama zan je gaidarwa a gida ba ta da lafiya. Jallabiya, na yi kyau kin gani jallabiya ce. Jallabiya. Kin yi kwalliya yayi kyau ina za ki je? Na tunda na auro ki ba ta kulle irin wannan. Ba ta kulle kin ga mun gaskiya. Me gida zan maka ƙarya ne? Gida nake so in je. Mama ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Tana asibiti. Mun yi barci kin fito yanzu da rana za mu bi arabanci. Ba dan ƙara bacci ba wallahi. Kasuwa zan wuce. Dan ƙara bacci ba. Dan ƙara bacci kasuwa zan wuce. Ka bar ni in je in gaida mama in ba haka ba za su sa ni a bakin su. Abinci. Ba ragowa ne. Abinci mun gama karyawa yanzu. Ya ki je ki ce za mu koma mai bacci. Ya mun yi bacci kuma mun dawo ƙara bacci. Ba dan yi bacci ba. Kana da matsala. Wallahi ba zan yi bacci ba. To kada Allah ya sa kai na wuce. Kake ni nake auren ta ko kike aure na? Ayo ma. Ta ce mu kowa yi bacci. Mun yi bacci da mun yi bacci da safe. Uban me zan ƙara yi bacci yanzu? Gida ki ci ubanki.